mafi yawan abin da mafi ficen abin da ni fada ni ko da ni da annaba kafi na a wannan yinin shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir doka ran alfa a yawaita wannan addu'a ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir a wadan mutane a sanar da su mai masallaci yawa mutane wa'azi a masallaci su dinga karantawa mai kafafin watsa labarai ya fada mutane a kafafin watsa labarai mai Facebook mai Twitter mai duk wani waje na sanar da mutane ya sanar da mutane cewa ga